Wasu da ake zargin 'yan daba ne wanda ba a san ko su waye ba, sun kashe wata mata aure da 'ya'yanta a gidansu da sanyin safiyar ranar Asabar a jihar Kano. Wata majiya da ta fito daga ofishin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ta ce mummunan lamarin ya faru ne a lokacin da wasu da ba a tabbatar da ko su waye ba suka afkawa Fatima Abubakar mai shekaru 35 da 'ya'yanta shidda a gidansu da ke ɗorai ciranci kwatas da muggan makamai inda suka ji musu mummunan raunuka. Sanarwar dai ta ƙara da cewar an kwashe gawarwakin waɗanda lamarin ya shafa inda aka garzaya da su asibitin Murtala da ke Kano, inda nan ne likitoci suka tabbatar da mutuwarsu. Yayin da take mika ta'aziyya ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayar da tabbacin gudanar da cikakken bincike kan lamarin domin zakulo waɗanda suka aikata wannan al'amari. Babban abin damuwa dai a wannan abin da ya faru shine waɗannan yara sun je makaranta da sanyin safiyar wannan rana. Babban abin damuwa dai ga wannan abin da ya faru shine yaran sun dawo gida ne daga makaranta da misalin karfe 12. Kamar yadda malaminsu ya faɗa, ya ce sun baro makaranta da niyyar za su dawo gida su ci abinci, wanda kuma kwatsam sai aka kira shi aka ce ga abin da ya faru. Adadin mutanen da suka rasu dai ya kai kusan mutum guda 8, kamar yadda majiyoyi suka tabbatar. Ga jerin sunayen waɗanda hatsarin ya faru da su. Akwai ita kanta matar gidan Fatima Abubakar, sai kuma 'ya'yanta kamar haka. Akwai Maimuna Haruna mai shekaru 17, Aisha Haruna mai shekaru 16, Bashir Haruna mai shekaru 13, Abubakar Haruna mai shekaru 10, sai kuma Faruk Haruna mai shekaru 7 da kuma Abdulsalam Haruna mai shekara 1 da rabi, wanda kuma dukkaninsu sun rasu. To babban abin tashin hankalin shine waɗannan mutane ba wai iya wai magani aka ba su ko poison ba, a'a amfani aka yi da abu mai kaifi ko mai muni da makami mai muni aka kashe su, kamar yadda aka ce an musu yankan rago, kuma guda 2 daga cikinsu an wulla su rijiya. Wannan babban abin tashin hankali ne, kuma abin mamaki shine a cikin unguwa kamar Ciranci da take tsakiyar birnin Kano, unguwa da take da tarin jama'a, amma a ce an yi wannan abun wai ba a ji ihu ko wani abu na mutane ba. An tattauna dai da shi mahaifin yaran, kuma insha Allah za mu sako muku tattaunawar tasa, wanda dai an yi ta ne yana cike da jimami. Ba mu san ma me za mu ce ba, saboda kusan gabaki ɗaya iyalanka da matarka da duka 'ya'yanka a lokaci guda ka tafi, kamar yadda ya bayyana cewa ya fita safe lokacin ma ba su tafi makaranta ba, ya fita sun yi sallama da iyalinsa, kuma kawai sai aka zo aka ce mai ga abin da ya same su. Kusan dukkansu an kashe su. Kusan akwai abin da ake cewa a cikin waɗanda aka kashe ɗin, kusan an ma dai yi amfani da abu mai ƙarfi wanda ake tunanin kamar keken ɗinki ne haka, kan keke an bubbuga musu aka, wanda aka ce har ƙwaƙwalwar ɗaya ma ta fito. Wannan dai shine kusan abin da yake faruwa, wanda tun da rana. Kuma wani abin da ake mamaki shine abin nan ya faru da misalin ƙarfe 1 na rana, 12 zuwa ƙarfe 1, amma a ce a wannan unguwa ba a ga wanda ya shiga gidanta ba, kuma ba a san abin da ya faru ba a wannan lokaci, ba a ji ihu ana neman taimako ba. Akwai dai abubuwa, kuma ana tunanin ana da tarin tambayoyi. Shin ɓarayi ne? In ɓarayi ne, me zai sa su yi irin wannan mummunan kisan gilla ga dukkan waɗannan ahali, wanda ciki har da ma baƙuwa da ta zo gidan dukkaninsu, kuma a ce dukkaninsu sun bi su one by one. Idan har ɓarayi ne suna ganin ko an gane fuskokinsu ne ko wani abu ne, me zai sa su kashe jarirai da ƙananan yara har da jariri? Wannan abu ya fi ƙarfin haka. Kuma kamar yadda 'yan sanda sun ɗan je unguwar suna ta wannan tunanin wai ko mutanen sun ɓuya ne a cikin wasu gidajen da suke makwabtaka da gidan, wanda kuma dai daga bisani har aka zo a kwashi gawarwakin ma dai aka tafi da su, amma rundunar 'yan sanda ta ce tana nan tana ci gaba da bincike. Wannan dai shine abin da yake faruwa yau. Kusan ana ta jimami kenan a jihar Kano. Allah Ubangiji ya tona asirinsu, kuma Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ya kare mu, ya kare zuri'armu, ya kare 'ya'yanmu. Allah ya shirya mu, Allah ya shirya mu.